Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri ya toni yanzu akan mutuwar fitaccen jarumar Kano din nan ta cikin shirin fim din Labarina wacce aka fi sani da Jidda Muhammad Kantagora ko kuma Hauwa Kantagora. Ina mace don Allah ku tunani cikin haɗuwan ku duka ku saka ni, ran da za a kai ni duka ku raka ni, ku saka hannu da sauri a rufe ni sannan ku sani a addu'a ku yi mini addu'a za ku yi mini addu'a ku yi mini. Tabbas mutuwar fitacciyar jarumar ta girgiza masana'antar Kannywood domin dai ta rasu ne a daidai lokacin da take tashe kuma tauraruwar take haskawa a cikin shirin fim din Labarina. A yanzu dai haka muna ɗauke da wasu ƙarin jawabai tare da bayyana wani sirri dangane da rayuwar fitacciyar jarumar Kannywood din wacce kuka fi sani da Jidda Muhammad Kantagora. Jarumar ta kasance 'yar asalin jihar Neja ce a ƙasar Najeriya. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon da kuma abin da ya faru akan mutuwar nata, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Mutuwar fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan ta girgiza masana'antar. Jarumar an haife ta ne a jihar Neja a garin Kantagora. Jarumar tana ɗaya daga cikin jaruman da tauraruwarsu ta haska a mutanen da ke jihar Neja. Sannan kuma ta kasance ta yi aure, amma kuma bayan fitowarta daga gidan miji ne ta shigo harkar masana'antar fim ɗin aka fara damawa da ita. To tana tsaka da fim ɗin ne kuma a yadda ta bada wasu bayanai ta ƙara yin auren. Sannan jarumar mahaifiyarta ta rasu, amma kuma mahaifinta yana raye. Cikakken sunan jarumar shine Jidda Muhammad Kantagora, yayin da wasu kuma ke kiranta da suna Hauwa Kantagora. Ta kasance tana da shekaru sama da 30 a duniya, sannan kuma a kiyasci ne wannan. Sannan kuma fitacciyar jarumar an fi saninta da Fulani a cikin shirin fim din Labarina. Tabbas shirin fim din Labarina ya yi gagarumin rashin jaruma, sannan kuma mutuwar jarumar zai dan mai da shirin fim din baya. Duk da cewa karkashin jagorancin producer Aminu Saira ake haska fim din, na tabbata zai yi kokari wajen yin adin din wata jarumar da za ta maye bayanta, ko kuma Malam Aminu Saira ya cire ta hanyar nuna taris ko wani abu. A ƙarshe dai muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga 'yan uwa musulmai ga iyalan wannan fitaccen jaruma da ta rasu mai suna Jidda Muhammad Kantagora din. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna makoma. Kuma a yanzu haka muna ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da ita tun kusan watanni 4 zuwa 5 da suka wuce. Ga bidiyon kamar haka. Baba na lokacin mama na ta rasu. Da ƙanina kuma ni ce babba. Na zo na same shi, kin san abu da ƙuriciya. Ana haɗa kaya fa na aika gidan su fitar su aje min. Kawai sai na zo na ce dadi zan je fim. Ya kalle ni. Ya ce miji da idan kika tafi ƙannin ki fa. Sai na kira fitar su na ce a dawo min da kayana. Sai na fasa. To bayan na yi aure ne mun rabu da mijina. Abu dai da yake Allah ya rubuta. Akwai kuma shi ne. Kawai sai na biya baba na ce mun yarda da ni. Kuma in ci gaba da riƙe mutunci na. Yawwa. To zuwa yanzu ba kadai Kwantagora ba, ko kuma in ce yankin mu na Kwantagora jihar Neja kusan mu ce yanki ne da aka baiwa barmu a baya, musamman abin da ya shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa. Shin wani kira ya kamata ki ga al'umma da ma gwamnati karan kanta dan ganin ta zo ta tsunduma a wannan masana'anta na shirya fina-finai, dan na san yana iya zama kalubale musamman ga waɗannan al'umman da suka fito daga wannan yankin, idan sun ji suna da ra'ayi ya zama na cewa babu masu saka hannun jari a wannan bangaren. Gaskiya kira da zan yi shine abubuwa ne na ci gaba. Na farko akwai faɗakarwa sosai. Sun gane kuma sannan fim abu ne wanda yadda ka fahimce shi, yadda kake ɗaukan shi ba haka yake ba. Kamar ni kin ga kafin in ji yan uwa ana ta cewa ai yan iska kaza. To gaskiya da wannan kantawaye da ake cewa ana yi, idan kin je za a yi wani abu misali tun da bai dace ba kafin a sake. Wallahi tun da na je Kano babu wanda ya taba approaching ɗina da wani abun da ya shafi irin wannan abun. Gaskiya babu. So to shawaran da zan bayar shine gwamnati ta kama, saboda jihar Neja abun da ya shafi irin wannan abubuwa da mawaƙanmu da ke kokari suna da kai, Allah ya ba su ilimi amma babu
abin nan hannun gwamnati da za a taimaka musu su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su. So kira da nake a gwamnati shine ta taimaka duk abin da ya kamata na rayuwa especially nan Kwantagora abubuwa dai ga nan dai shiru ya kamata gwamnati ta sa hannu ku gane me nake nufi a wayar da kan mutane wannan ba wani abu bane fim sana'a ne yadda ka dauke shi haka yake zuwa maka kin gane so to iyaye in dai ka yarda da diyanka ka kuma san hannun da zaka mika ta ina ganin wannan kamar ba wani abu bane mafi yawancin lokuta mazajen da ke masana'antar fim sukan yi korafi akan cewa ko an fi biyan mata din ne ko kuwa saboda sai ka ga namiji ya kwashe tsawon shekaru ko abin da zai hau bai da shi, amma mace idan ta shiga wannan masana'anta sai ga cikin kankanin lokaci ta mallaki gida, ta mallaki mota. Menene sirrin? Ni dai abin da na dauka shine rabanka ba zai wuce ka ba, saboda ni cikin mazan ma na kani da akwai masu arziki, akwai masu kuɗi. In Allah ya ce zaka samu idan baka samu ba lokaci ne bai ba. Ai matan ma na wahala, zaki ga wata tafi shekara 20 a Kano ba a ma santa ba, sannan in kin ganta ma kila zaki ba iya ma cewa kin gane me nake nufi. Yawwa to shine kawai maganar komai da kaddari ne. A Fulani ko kuma in kira ki da Jidda, na san cewa kasancewar ke ne mace ta farko da ta fice musamman a abin da ya shafi shirya fina-finai a Kannywood. Ban sani ba ko kuma akwai wasu mata da kan nuna suna da ra'ayi ko ma iyaye kan kira ki musamman don nuna maki cewa suna da buri ko kuma ra'ayin sanya 'ya'yansu a waɗannan masana'anta, kuma wani shawara kike ba su ko kuma wani kira kike a gare su? To ni dai shawarar da zan ba su shine na farko kamar yadda na faɗi a baya, idan yarinyar ki tana da ra'ayin shiga Kannywood to ki tabbatar da farko ta mallaki hankalin kanta, ta san abin da take yi na farko kenan. Na biyu kuma idan za ta je ki tabbatar kin samu wani babban director ko producer wanda kika tabbatar da cewa babu damuwa zaki iya hannun tashi wurin ta. Sannan a garin da zaki tura ta kai fim din ki tabbatar kina da yan uwa, saboda masauki inda za ta sauka ba za ta taba shiga cikin matsala ba, duk inda ta bi ta dawo tana da inda za ta sauka. Kin gane me nake nufi? Wannan shine takaitacce shawarar da zan ba iyaye mata da ke da ra'ayin yaran su je sana'an fim. A masana'antar shirya fina-finai idan muka komo abin da ya shafi bangaren jarumai mata, wane ne babban ƙawanki? Gaskiya shekara na 4 cikin na 5 kenan a industry, amma har yanzu bani da ƙawa ko daya. Bani da ƙawa, ba wanda ya san anguwan da nake, ba wanda ya san inda nake kwana, ba na shiga rayuwar kowa. Kawai idan na zo na yi aiki na gama, yan ma exchange number ne za a yi, ban number ki in ce gashi, shikenan. Me yasa? Saboda na taɓa yin ƙawayen a baya ba a masana'antar Kannywood, amma nan gari na an cuce ni, an ci amana na, kin gane me nake nufi ai. So ni ina son su kuma abin da ke ran su a rai a kaina daban. So to abin ya zo ya dan taba ni, saboda kin ga abu ne da zai dame ka kai kai da mutum, shi kuma abin da ke ran shi akan ka daban. So to tun daga lokacin da aka samu wannan damuwa ya ce kai ne make cikin kawa, kawai ka rike Allah da manzansa da kuma yan uwanka. Har yanzu bani da kawayen industry. Menene aka taba miki a rayuwa da ba za ki taba bantawa ba? Abin da aka taba mini to ba za a rasa ba, amma dai abin